Salamu alaikum. Allah gafarta shi mal. Malam ya kuke aiki? Yawwa malam. Allah gafarta aikin malam. Malam wato ni bako ne daga Kantagore nake. Yau kwana biyu kenan ina kan hanya sai yanzu da kawo. Domin ka san ƙasa da taho, ka san hanyar ce yanayin mu ƙauye yanda muke. Malam abin da ya kawo ni wajen ka zuwa ne a buga min taurari na. Saboda sho nake in ga zan yi arziki kwanan nan ya arziki na zai kasance. Yawwa shine na zo wajen Kamala ai saboda naji kayi suna. Ana ta yaɗa labarin Kamalan mai buga taurarin alƙalan ma. Shi ne ce yau sai na zo wajen ka. Ko nawa ne zan kashe ko miye ma za a yi. Sai na zo na wajen ka na bada ayi domin ina da ma alƙalin ma na san wacce nake ciki. Ka ji abin da ya kawo malam. To mu fa ka aikin namu yana da wasu sharuɗa. Ka yarda alaikum. Na yarda malam. Ina fatan ka gane wannan abu kuma. Na gane malam. Zuciya ce. Sai an gabza ma. Ka fahimta? Na fahimta malam. Don haka bayan ka za a gabza mai ta su goma. Ba ma da wani abu ba sai ka cire kayanka. A gadon bayan ka za a gabza mai. Amma tun da ka zo da wannan hular ce sa aka ɗan sassauta ma. Ina fatan ka fahimta. Za ka sunkuya ko ba aikin ka zo? Ya baka iya. Tunda mu mun kawo kanmu. Shi fa rayuwa ta duniya da abin da kaga mutum ya zama wani sai fa ya sha wahala. Ƙwarai ana fara gani ma da tunda sai an sha wahala. Wayo. Amma an gano kenan. Ana son zai arziki ma ya na kai dan wata koko ne kasa ne irin su mangal haka ne. Yaro. Aiki na babban ne wallahi. Ai tunda daga an aje kasa an dauko ruwa na san aiki wallahi na san duniya zan zama. Ai ina mana na ga an dauko ruwa. Allah malam na ganni ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malam ya duk mun da aka ban da wani jiban da aka ce haskare zan kare ka ta kaf. Ya karshen rayuwar ka na mata ma da kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na maka da kyau. Wallahi wallahi. Mata ya ka san nawa da kai zuwa a buga kuma a ce idan na da Allah ta malam bugun da kamar in ba sai na rama ba Allah ta yi malam. Wallahi sai na rama. Ba ta kai ba. Kai ma Allah kai. Wallahi na rama. Da wace za mu samu abin da za mu ci da iyalan da su? To wai kai malam dama ba gaskiya kuke yi ba. Dama ka san gaskiya ce ka zo ana. Ka san za ka san gaskiya ka zo ana kamar masallaci. To ai malam an ce mai idan kai abu ka buga daidai ne. Kuma ka buga mun malam Ba buga ma ba. to malam ai kawai kai a karama tsaga Allah kenan. Ka ma san da Allah ka zo ana. Eh To ai in ma ka san da Allah da ka koma masallaci. Saboda duk wanda ya zo nan wurin sai ya kwana 40 ras ba karɓi ba da sa.
Allah sauka banza ce dai kenan. A ƙarar ka mu koma ma ga Allah ya rubuta da tunda mun san da fuskari za mu kare. No.